Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Arewa TV Star. Dan Allah idan zuwanka ne na farko ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa a shahararriyar wannan tasha tamu mai suna Arewa TV Star wacce take kawo muku shahararrun labarai daga manhaja ta Kano State Arewa Najeriya. To amma mai sauraro dan Allah idan zuwanka ne na farko ka dangwala subscribing din nan kana sai ka danna mana alamar ƙararrawa. A yau ne 'yan bindiga suka saki cikakken bidiyon mutanen da suka kama a hatsarin jirgin ƙasa na Kaduna, wanda 'yan bindigan suka sawa jirgin bom suka kwashe al'umman da ke cikin jirgin kuma suka ware da su. Kamar waɗannan mutane da kuke kallo su ma suna daga cikin mutanen da aka kwashe a cikin wannan farmaki da aka yi wannan jirgin ƙasa na hanyarsa ta zuwa Abuja daga Kaduna. To amma kuma shugaban 'yan bindigar ya bayyana ra'ayinsa ne akan cewa in dai ba a fita sakan mai wasu mutum 8 da aka kama mai a Adamawa Yola ba, to tabbaci shi fa ba zai saki waɗannan al'umma da ya kama a cikin wannan gari na Kaduna ba. Shin ga shugaban 'yan bindigar ya ce babban dalilin da ya sa ya yi wannan farmaki ya kama waɗannan mutane shine nan wannan dalilin da ya sa aka kama mai wannan mutum 8 ɗin shine nan dalilin da ya sa ya kama waɗannan mutane, kuma ba zai taɓa sakin su ba idan har shi ma ba a sakan mai al'ummarsa wannan mutum 8 ɗin da aka kama mai ba. To wannan shugaban ɗan bindiga kuma ya faɗa ya ce an daina hawa jirgin ƙasa daga wannan hanya in dai har ba a fito an sakan mai wannan al'ummarsu ba, sannan kuma ba zai saki waɗannan mutane da ya kama na hatsarin jirgin ƙasa ba. To amma mai sauraro dan Allah idan zuwanka ne na farko dangwala subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu kuma a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron wannan tasha da kake yi mai suna Arewa TV Star. A yi sauraro lafiya, amma dan Allah kar ka manta idan zuwanka ne na farko dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode sosai da ziyartar wannan tasha tamu.